Sabura naga kina motsi da baki ne. Da alaman baki da tsami. Na san akwai labari, faɗa mun. Kai tsaya, ina zaka je da abincin nan? Hajiya ce ta bani kyauta. Anya Hajiya ce ta baka abincin nan? Bara in tambaye ta. To ka sani ko zakka ta bani? Daga gani sato shi kai. Ina ruwanka? Satowa ne. Kuma sai na faɗa wa Hauwa matar ka sato shi kai. Dan na ji maganar nan a bakin wani ko. To me zaka mun? Dan ba sai ne maka abin da zaka koma ƙauyen ku baka ce shege nake. Ka ji wannan kaguwar? Ni kuma zan yi maganin ka kafin lokacin. Hauwa, zo ki ga mijinki yayi. Ina ruwanka? Dalla yi shiru. Kada za gafara can. Hulahu. Wa! Dala ni kun ga dala ya isa ya isa. Wannan irin rayuwa ne Duk wannan bala'i kai ka ja mana shi. Ku yi haƙuri. Sharrin shedan ne. Ba kai saka dora kai wa he dai hirba. Dala kai mana shiru ka ji ko? Shikenan na barka. Tafi. Yaya dan kombo. Wai har yanzu gidan nan kaman gidan kaji. Hanyan. Kada kai. Ayya. Kai kuma ya dan kwamba na dawo kanka, an ce kana fitsarin kwance ko? To munafiki. A ina? A gidan Alhaji Badamasi mana. Ashe munafiki ne. Da Allah kai bako ne kai shiru da Allah. Kai, kar ka sake sa baki. Ka wani duk abin da zaka faɗa. Haka ne? Haka ne. Ni ban da labari ai. To zan haɗa ka da Hauwa, ka rabu da ɓarawo, ku zo ku sasanta ku rufa juna asiri. Taɓi jam, wallahi ba zai yiwu ba. In ban da an shirya munafurci da kutun gwila. Ka ji wannan kaguwar? Sai haƙuri ni ina ruwana. Ayya. Matar ka za mu ƙwace mu miƙa wa yawa ɗan ƙwambo. Taɓi jam. A ina? Taska ko ba su dace ba ne. Dukkan wajja ce. Haka ne. Me kana ci na bi kana zuba? Kai, kar ka sake sa baki. Ina ruwanka? Ko kuma ka fi son sabira ne? Me kake haka? To ya haƙuri an fasa, hakan ya miki daɗi? Ayya. Na dawo kanki Hadiza Gabon. Kai da Allah malam dakata. To munafiki. Ayya.